to ja yaron Hausa. Wai gargaɗi ne, koko wai miye, koko dubaru ne, shine ban sani ba. Abinda nake son a sanar da ni shine wannan, ina so kuma yanzu na ce gwamnatinmu ko nasu ai duk guda ne, babu mai adalci, babu shi, ba su adalci fa, ba su yi. Burinsu shine su tara dukiya a duniya, shi na fa. Gwamnatinmu ko gwamnatinsu, wane ne abai da adalci? Dukkan ina son in sani, namu ne ko nasu na ce fa. Dukkan in ka dubi namu, in ka dubi nasu, tafiyan ai duk guda ce, bashi baka baya basa bashi. Wai miye suke yi? Gwamnatin miye suke yi? Kai tsaro ake yi koko a ta'addanci? Yau ina son in sani, ta'addanci ne ake yi koko wai miliki ake yi? Ta'addanci ne da dubaru, su zo da sanya ne, da dubaru su zo da sanya ne. Tofa mu farin cikin mu shine kawai a yi adalci fa. Adalci to kaga ba adalci, babu shi, ba abinda suke, babu shi, kawai shine abinda suke yi su zauna lafiya da su da iyalinsu. Amma 'ya'yan talaka na ce bisa hanya a kashe su, na ce waya an yi aikin banza. To an yi aikin banza na ce an ba kare ta ba, idan bai sha ta ba na san za ta ƙoni laban. Yau da kauci nake na ce akan gwamnatin ƙasanmu, na ce gwamnatin ƙasansu, na ce duk guda ne hadda namu. Wani ye suke yi, aiki suke yi, sun ce aiki ai tukuru ne. Kai ina aikin na ce, shibkawa aiki nasa na ce kashe mutane ne, amma ya kammala nashi aiki, amma kuna ku aiki kullum za ku ce kuna yi, kullum fa kokari kuke yi, kullum fa akan naku aiki. Waya aikin banza, abinda ban sani ina son in sani, na ce wannan siyasa ce, na ce koko cin amana na yi, na ce ina son in sani. Yau na ce fa kai ina son a sanar da ni, na ce ba su da aikin yi, su zauna dai kawai su sha izi, shine kawai abinda suke yi ne. Na ce dare da rana sai su yi, suna ta ce muna suna zaɓe ne akan mu ne, inda sun samu sun manta da rayuwa, na ce rayuwar talaka ai, na ce ba mu samu, muna cikin wahala ne kawai.